Soyayya ta toshe kunnuwa bani jinkira ta gyara rayuwa soyayya soyayya na duba na hanga an banga kamar ki ba an ce so sun so ne na ki ba zai tashi ba zan cika miki alƙawar ko domin ƴan uba na san ba sa sona take ko baki lura ba pinki kawo na tunaninki ko gurin fira ba su bar ba ni kuma ba na yin da su soyayyar ki nake hangi kurkusa kurkusa kai dan mai nema ne karka damu da yan uba ko ka taso sun taso fargaba bata bar su ba za ka duba hakan san ka yana girma zuciya bata ki ka ba malami na ne kai farko har a yau ban canza ka ba yaki a so ba ƙarya ba zan yi shi ko baka san da ba ko baka san da ba akwai sauran labari wanda san ban baki ba idan kina son ji ki maso da ni dan ba zai riske ki ba ki buɗe kunnen ki gyara zama zancen da zan baki san shi ba sakin ƙara zuwa kurkusa yanda ko kuda ba zai ji ma ba ina kin fahimcin ba mai gane zancen ba hallan ma ba wanda ke so ya shigo tsakani wanda sai ya sha kasa sai ya sha kasa ba za ka guje ta ba.